Barkanku da zuwa tashar G-Plan Hausa TV. Don na subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Na ga yan da ba wanda ya zo ya wuce. Za su zo, za mu samu na cefane yau. Na ga wani can kama yana tahowa. Haba oga, buri ya dawo, buri ya zo. Kai, wani tafiya haka daga cikin zaye ni da kayo-kayo ɗin fa kenan busai-busai. Masu tara hanya. Kai da kai ina kake? Wallahi yalla bai. Dan Allah ya labai kullu dan Allah ya labai ku taimaka min na tawo da kan ga na ha wahala wallahi dan Allah ina to zaka ai ana manka magana wallahi daga mai gazance na higa uku dan Allah ya labai da kamar yawan ba dauka hanya zan in kira farki dan Allah ku taimaka ku san arba hanya wani ba san arba hanya ba yalla bai wallahi ni ban sani ba wallahi yalla kai ni fa ban yadda da kai ba wai ina makatin yan kasar ka ban yadda kai dan Najeriya bane ma wallahi yalla bai menene kuma katin yan kasa ba ma kada shi kenan ni ban ma san hiba ba ma ba ni da hiba yalla bai to za mu ci ka tara inna lillahi kenan gobe inna lillahi yalla bai to yanzu ya za kudin tagan nawa ne tunda dai kun dole hina ba ku zaka biya biliyan 700 yalla bai wannan kudi ne inna lillahi